bar sautinka a arewa yanzu ɗan gurgu ya sauka can jihar Bauchi iyaka sanatan su bana tsayayye suka canka daminar su ta doso kaka sanatan su in bane insha Allah APC ta tsaye da shi masha Allah tamkar da ya ci ne insha Allah arewa in ba zai fada agola kan zuwa 10 na safe an gama sai dai shela sai mun kasa shi ko babu su lalla sanatan in bane insha Allah sanatan Bauchi arewa rayuwa kuna a tashi rabbi shi ne ya kadarta wasu rabonsu yana nesa wasu ko sai ya gajarta ka ɗauko mai saurin ka duniya ba ka kure ta in ka dogara kun rabbi kuma ka roƙa ka yi bauta darajar annabi tun a duniya za ka yi dace Bauchi amma ta arewa na tuno baba shatima na katakun da ya kwanta Allah jaddada rama gare shi ya rayu da bauta ya yi kishin yankin gana mu ba wanda ya manta har a yau an rasa wanda zai tsaya don ya kwatanta sai zuwan in ba ko da wanda zai zo ya musane a katakun mu ka ɗauka mu ba ma cika baki ba duk da mun yarda da kanmu ayyuka zai yi wa'anda dole sai kun yi kiran don ku gode mana kun ga mu a kunya ya cire mu dan Muhammadu zai goge laifuka wanda muka yi mu na tallata wanda sun kabata wa mutane sanatan Bauchi arewa mun kira baba na ga bai amsa waya ba amma don na ci mara fa bai daina kira ba sai muka yi uzurin shekaru fa sun taru gaba ba sai muka yi canji yanzu har muna kewar baba sanatocin mu na Bauchi na kudin nan minus ne a katakun mu ka ɗauka yanzu na zo ne da in ba sai ku sanya shi ma'auni har idan yi felin idan na zo karku kula ni ko ina ma kuka gani na amince ku daka ni in ba na ɗauka sada idan ka jawo mini rauniya kaga jinya da ciyar da family kanka suke ne a katakun mu ka ɗauka matsalolin yankin ku in ba kafi ni sanin su ba ni shakka kafi ni damuwar kau da dukan su addu'a za mu yi maka ɗau shirin karya lagon su ai kamar le aka baka tun da an barka da kwanso ba duk ko a garin su ka da shi ai wani har ne